bani canji dai dan kin cika tsarin dai a rai ke ce dai da zana nuna dai idan miki soyayya mai karfin da ba ta misali ne ki yarda da ni ki bani abin da a rai zai zama tasiri ne na baki kula ki bani kula a so maka fitari idan aka ce kina gefe na dukan mata maza ne ki mini lamuni tun da rati ki ce dai ki ma ki jiyar da ni daɗi na zumar kawana ki mini lamuni a raina ki ce dai ki ma ki jiyar da ni daɗin su cikin raina ke ce na ce ke ce ke ce raina ke ce ke ce na ce ke ce ke ce raina ke ce so ina yin so cikinsa da samu asali ni ma zan so a fannin so ki rike ni ki yi min tattali a ranki ki sana abun da ba wanda za ya tara da ni ce da yawa da kyawun surar ki yake rikitar da ni inda za ba ni ki na yarda kar kowa ya kula da ni ki na killace ba ce ku ce zaɓin zuciya ki mini lamuni tun da na ce ke ce dai ni ma ki jiyar da ni daɗi na zumar kawana ki mini lamuni na ce a raina ke ce dai sai so ki jiyar da ni daɗi so cikin rai